So here we're going to talk next about how to clean up and how to keep the place and the body clean. For a lady, gida ko ɗaki ko wurin zama, you sweep, you mop, kwanuka wanke-wanke a kwashe su, a wanke, a sawa gida turaren wuta. Amma wasu mata in ka shiga gida ka ji gida na zarni yana wari, you wouldn't even think the odor is coming from another planet, like even the sewage system albarka. So like you clean your house a zubar da shara. An kwashe gida amma kuma ga tilin bola nan a gefe an ajiye na shara, to me akai? Bai da amfani. This will generate koda, mosquitoes and other flies that a gida would lead to maybe sa muku fly, me ake ce mishi sleeping sickness, and we all know the long-lasting malaria, you know. So yeah, when you clean the house, you try as much as possible. Kayan bola da ƙazantar da aka tattara shi ma kuma a sa, ko da almajiri ne ya ɗauke shi ya je ya zubar da shi in the appropriate place. So that's for the sweeping. The second thing, wanke. I don't know for other people, but they should have this, we women, we should adopt this tactics of an ci a lokacin a wanke a lokacin. But zaka ga an ci abincin safe, sai na rana ya tadda shi, sai na dare ya tadda shi, kuma wanke-wanken still ya kwana, sai gobe da safe ka ga kuda na bi, kofin koko ne ya bushe, tukunyar taliya ce da aka dafa ko ta tuwo, kanzo ya bushe, kuma ma ba a jika shi ba. The place will be looking so untidy and so messy. Tell me, ta ya za a yi mai gida wannan ya ji daɗi fi sabilillahi? Mata ya kamata mu gyara. It is not even funny at all. It is not. Okay, so this is for the utensils and plates and pots that we use. Next, we come to the body. Mata, a dinga tsafta. A dinga me? Tsafta. Good. Tsaftan mace zai kasance yaya? First of all, start with your body. There are parts on your body that mace ya kamata a ce ta gyara shi, irrespective of whether kina da kuɗi, whether baki da kuɗi, whether mijinki na baki, whether mijinki baya baki. You don't have to go to expensive spas. You don't have to spend a lot of money. Like there are ƙananan abubuwan da muke amfani da su a cikin gida da mace za ta iya amfani da shi, you know, ta gyara jikinta without even being expensive or extravagant, if I'm allowed to use that word. So for the body, first of all, it is shameful. I repeat, it is shameful. Abun kunya ne, abun takaici ne, when you pass or in kika wuce mutane a ji dinga ji kina wari, or maybe mai gida ya ji kina bugu kina tashi, when wari is exhibiting from your own body. You know, as they say, sometimes people that exhibit such things, they don't perceive it on themselves, like su ba sa ji, amma kuma wanda suke tare da su ko suke ma'amala da su suna ji. So whatever the case is, you should be clean, look clean, and yeah. So let's see how za iya tsaftace hammata, the armpit. As I said, you don't have to be expensive or anything. The armpit, if you want to keep the armpit looking fairer in complexion, kasan akwai matan da maybe farare ne ko suna da haske ko they have a normal body complexion, but in ta daga hammatar ta zaka dauka kamar tafin kafan wani garden yayi baki yayi datti, you know, it's so unkept. First of all, you have to shave. Shaving should be basically weekly, though it depends on how your hair grow in your body. But for people that do what we call halawa, that is sugar waxing, it takes a longer period of time for gashi to regrow than normal people that shave or use the shaving cream or the sticks. So irrespective, you should know your body, know what is best for you, but advisably shaving should be done, let's say, on a weekly basis. Yanda zaki wanka kulliyan juma'a, you should also do that. Okay, you shave. So if you want to keep the armpit from exhibiting bad odor, from having that dark black coloration on the skin, because most shaving sticks or creams suke causing wannan hammata kaga yayi baki, like it's darker than the other parts of the body. So if you want to avoid that, sai ka samu lemon tsami guda daya, sai a raba shi gida biyu. So you use the half and then you clean under your armpit both, and then you leave it for like 5-10 minutes maximum before you shower, sai ki wanka.
or zaki iya amfani da dankalin turawa. You cut a slice, kika cire na saman kaɗan ba wai da yawa ba. Wannan ɗan ruwan dankali ɗin nan zaki ga in kina fere dankali ma your hands will get wet. So ɗan ruwan dankalin nan you peel it off a bit and then shi ma you scrub the armpit, you allow it for some minutes and then you wash off. It also works. Okay, some also use baking soda. It depends. These are minor ingredients that you have in your kitchen and home for use. It doesn't have to be expensive. This is for the armpit. Next we move to the hair. Gashi. Kitso. Wata idan tayi kitso sai ka zo me ake cewa layi, akwai layin kitso haka da yake bayyana an tsago, sai ya kama tsagun kitson ma ba a gane shi because kan ya tsufa. It's not supposed to be so. Mai gida cannot even peck your head or kiss it or do anything because it's smelling, you know. So try as much as possible, lose the hair, you wash it. Okay, akwai shampoo, akwai conditioner, ko da baki sai mai tsada ba, akwai ɗan ɗure ta roba dai wannan da ake ɗurawa ki siye irin ta, ba ta da tsada. Don't say I dan bai bani ba ni ma ba zan yi ba. At the end of the day it's your body. At the end of the day in ke baki ba zai fita waje je ga wacce tai kuma ta burge shi, you know. So a sai shampoo, a sai conditioner, a wanke kai, ko da ma baki da maybe expensive conditioner or something, lalle wannan dai jan lalle dai wannan da muke kwabawa na hannu, idan kika yi mixing din shi kika saka shi akai, you massage it, ki rufe shi da leda, okay, for like 10 minutes you wash off. Shi ma yana cire dead wannan me ake ce mishi, irin dattin mai ko dattin gashi, scars and everything. It makes it stronger and better looking. So a dinga samun kuma kitso mai kyau. There are a lot of sprays and oils and everything. Okay, number 3, this is a place that people, especially women, don't take it very important or relevant. Kunni. Kunni. Wannan kunni ba? Kunni. Yawa. So how do you clean your ears? There are women that say in suna girki sai kaga an sa ashana a dinga wani kakkashe ido ana goge kunni. No, you use a cotton board. Okay, you can dip the cotton board in water. Yes, it helps to make the wax na cikin kunni. Okay, it loosens it and then it pulls it out a bit and then you clean. Sai a goge kunnen da abun goge kunni. Abun goge kunnen na ina tunanin ko naira 70 bai kai ba. I did wannan halin still da ake ciki is not that expensive and it can last you for a long period of time. Ba wai abu bane da ake jikawa a ci. So let's try to be better. Okay, I dinga goge kunni. Okay, now we move to, I don't know, some people call it the oga bata of them all, but the private part. Okay, the private part. Yes. So